kuma bari in gama ba wai kirari nake ba kan wani abu. Ni a rayuwata kafin ya wannan kujerar na riga na dare sai da na kai mukami na director a Central Bank, equivalent to permanent secretary of FNRC. Ba wai ina mai bambadanci bane ko kadan, amma ko makaho ya laluba ya san kadana gwagwara na aiki. Makaho in ka dauki palliative ma shi kanshi idan aka samu kudin palliative din, masarar da aka bada, shinkafar da aka bada, takin zamanin da aka bada, ina aka samu kudin? Kayi mangadi malam duk gwamnatin da ko yanzu kwalliya ta biya kudin sabulu, gwagware kwalliya ta biya kudin sabulu, sako na danye ne dan jibiya na. A gaskiya ina iya bugun kirji in ma alfahari cewa zuwan mu dai wannan gida ƙarƙashin wannan gwamnati da shugabanci na shi mai girma gwamna da goyon baya da yake ba mu 100%, wannan ma'aikata ta ci nasarar da tun da aka ƙirƙiri Katsina State 1987 zuwa yau ba a taɓa samunta ba. Ni da na shigo nan kuɗin da na iske ana tattarawa duk wata a matsayin kuɗin shiga na gwamnati na wata, na iske da mafi yawan kuɗin da ake samu miliyan 700 ne, miliyan 800. Amma cikin rahama Ubangiji wannan wata da ya wuce na Julai mun tara biliyan 1 da miliyan 856 a matsayin kuɗin shiga na wannan jiha. Tun da na shigo wannan gida daga Nuwamba sai da muka je June kuɗin shiganmu ya sauko daga biliyan 1. Shi ma ba matsala ba ce aka samu, a'a wani ci gaba ne da mai girma gwamna ya kawo wata manhaja wadda za a rika amfani da ita wajen an sa haraji domin hana badakala da ake yi da kuɗin haraji na gwamnati. Sunan manhajar Central Billing. In fa yana ɗaya daga cikin ci gaban ma da zan iya gaya muku cewa an samu a wannan hukuma ta mu ta tattara haraji. Saboda shi Central Billing a cikin doka ta haraji ana son ka kyautata ma mai biyan haraji, kar ka bashi wahala wajen biya. To wannan a gidanka, a ɗakinka, a shagonka, a kasuwa, a mota, kai akan mashin, in kana son ka biya haraji, in dai wayar Android ce, za ka shiga website ɗinmu https to muna iya kiran shi // guda biyu, sai ka sa revenue.ktsg Katsina kenan, sai ka sa .gov.ng. once ka sa wannan zai ɗauke ka sharar, zai buɗe maka shafin ya ce maka barka da zuwa, me kake so ka yi, ka sa number ka ta identification number ta haraji, tin number naka kenan. Duk mai biyan haraji wanda ya taɓa biya a nan ko biya a federal to yana da wannan tin number din, tax identification number kenan. To in ta zamanta cewa kai duk wannan zamani da aka yi baka taɓa biya ba, system din zai prompting ɗinka ka sa BBN ɗinka na banki kenan, ka sa NIN ɗinka shine wannan national identification number, kana sawa zai buɗe maka. In ya buɗe ma zai ce me za ka yi, to kai ne kake son kai takardar gida CFO kenan, ko kuma kai ke son ka biya business registration commerce kenan. In commerce ne ka je commerce, da ka sa commerce drop down ne zai dawo, zai sauko ƙasa, me kake son ka yi, ina son in renew in business premises ina ne, kana clicking zai ma generating invoice, zai nuna ma kuɗi, kana clicking zai ma generating invoice ya baka number. To kana da zaɓi a lokacin, kana iya ɗaukan wannan number ka je duka bankuna ka ba su ita, ka ce za ka biya wannan haraji, dama da amount ɗin da za ka biya da number za a ɗora masu straight zai shiga aljihun gwamnati. Kana ƙwarai ko tun June, ai shi sa collection ɗinmu na June muka samu 933 million, saboda mutane ba su saba da manhajar ba. Aina ne nuna ma abin da ya sa collection ɗinmu na June ya gaza 1 billion, saboda manhajar da aka kawo wadda kuma ga ta kana ganin muna ganin ci gabanta. Duk masu yi mana badakala da kuɗin haraji yanzu mun soke wurin. Kana kuma da wata dama, kana generating wannan invoice, kana iya bank transfer daga wayar ka biya harajin, kana biya system zai baka receipt, kana generator receipt ɗinka, ba ruwanka da zuwa revenue, ba ruwanka da zuwa banki, a ɗakin ka kai.
duk da kake son tax clearance certificate wanda zaka je kai wani abu kawai tattaro mana wannan receipt zaka ka zo rumu amma baka son ka zo rumu cikin wannan manhaja kuma zaka kuma nemi kana son shi TSS din kana nuna kai submitting kana so dama system yana rike da receipt ɗinka da ka biya na haraji zai recognize din shi mu kuma zai alatin ɗinmu cewa honorable na son TCC fa kuma ga documented evidence in shi yana biyan haraji mu kuma nan da nan sai mu bi duk hanyoyin da za mu bi mai maka generating TCC mai approving kai withdrawing din kayanka wata manhaja ce wadda mai girma gwamna ya kawo aka aje ko muna amfani da ita ko muna ganin alfanunta to tana ɗaya daga cikin ci gaban ma da aka samu a wannan gwamnati a iya cewa yanzu an zamanantar da hanyoyin an sa haraji daga wannan rana da mai girma gwamna ya kawo wannan manhaja a wannan gida al'amuran mu gabaki ɗaya suka canza magana ce ka san su kuɗi aljanu ne duk inda mutum ya kai ga zama wali in dai za ka rika sada shi da kuɗi yau da gobe sai fa an samu akasi to yanzu babu magana kuɗin ba ma magana ka zo nan wurinmu ballantana ka ga ma'aikacinmu ba ma ruwanka da ma'aikacinmu amma ya kake kallon yan jihar Katsina sun rungumi wannan tsari ko suna ai tsarin nan da muka yi mun shiga lunguna da kake baka tsammani mun shiga ƙauyuka da baka tsammani mun amfani da KTTV mun amfani da Katsina Radio mun amfani da Marhaba ta Daura mun amfani da FM na Daura mun amfani da Companion FM kai Alfijir duk wani gidan rediyo ko gidan talabijin ko kuma online ba wanda ba mai amfani da shi ba kai hatta waɗannan yaran namu da suke media na siyasa duk mun shigo da su ciki muna biyan su kuma suna haska mana domin al'umma su gani su fahimci yadda za a yi ba ma nan muka ɗaya ba mun ɗauko 'yan business centers mun kaɗa musu unguwa su ma muka zo muka haɗa su muka yi musu hidimomi kuma muka baza su yanzu su tafi su ma muna nan muna tallarsa a rediyo in kana son ka biya haraji ba ka da yawan da za ka shiga wannan manhajar je ka business center kaza je ka business center kaza je ka business center kaza za a yi maka kuma na yi deploying in staffs ina duka bankuna domin su taimaki ma'aikatan bankuna in ka shigo kana son haraji ko da ayyuka sun musu yawa to ma'aikatan mu na nan in ma ba ka da android phone su suna da ita duka wata ministry department da agencies da ka sani inda da kake zuwa ka je ka biya haraji akwai ma'aikatan wurin su ma ma'aikatan ministries din su ma mun ilmantar da su ne za su yi amfani da ita in ma sun nuna ma ba su iyawa to ma'aikatan mu na wurin shi yasa kaga ai mun samu amsuwar hanyar abin gashi kuma ya nuna mana a collection din mu akwai kalubale da kuke fuskanta a yanzu a kashin wannan hukuma ka san shi an sa haraji magana ce babba kullum in kana duba za ka rika jin muna turawa a rediyo talabijin da sauransu muna ilmantar da mutane akan magana yadda ake biyan haraji domin shi haraji dole ka ilmantar da mutum kanshi dokar shi ta farko ma mutum ya biya haraji don yana son ya biya ba don kai mai amfani da ƙarfi ba saboda al'umma da yawa suna ɗauka haraji kamar wani hukunci ne ake neman a hukunta mutum ba shi bane ba shin wai me ake da kuɗin an ansa to abin da nake ga musu kwanan nan da mai girma gwamna ya hau ba a taɓa yi ba a wata jiha a Najeriya mutum ya shigo ɗauki ma'aikata 7,000 da permanent and pensionable na ce in ba a ɗauki ɗanka ba an ɗauki ƙaninka in ba a ɗauki ƙaninka ba an ɗauki ɗan uwanka in ba a ɗauki ɗan uwanka ba an ɗauki ɗan ungoku in ba a ɗauki ɗan ungoku ba an ɗauki ɗan local government ɗinka ka gani to in kuma kana sa ƙara ɗauka wata 7,000 ai kaga sai ka kawo kuɗin shiga da ya cancanta ka bada shi kuma haraji muna ga mutane ba kowa ke bin shi ba sai mai mu'amala da kuɗi ba mu neman wanda bai da kuɗi ya ce zai biya haraji ba ma namu bane ba shi sa baka taba ganin mun tara mai wulbaro mai tura dan karara ke yace yanda ake a wasu jihohi mu ka ganin saboda tausayi irin mai girma gwamnati ba ma yi ko mai tallafe wata aka mu duk ba shi bane namu a'a mai mu'amala da kuɗi shine namu shi muke ga ma cewa akwai haƙƙin gwamnati a ciki kuma in kana son kuɗin nan naka ka zauna ka ci su cikin kwanciyar hankali to biya haƙƙin kuɗin ita kuma gwamnati ta bazamo mu talaka da hanyar da shi ma zai warware kaga idanun shi bai kan naka zuwa yanzu ka ce zugware kwalliya ta biya kuɗi a'a ana magana ma malam ai wanda an ce ai me kama zuwa ka aika kuma bari in gama ba wai kirari nake ba kan wani abu ni a rayuwata kafin ya wannan kujerar na riga na dire sai da na kai mukami na director a Central Bank equivalent to permanent secretary of finance ba wai ina mai bambadanci bane ko kadan amma ko makaho ya laluba ya san kadana gwagwara na aiki makaho in ka ɗauki palliative ma shi kanshi idan aka samu kuɗin palliative ɗin masarar da aka bada shinkafar da aka bada takin zamanin da aka bada ina aka samu kuɗin
kuɗi ne wanda ake samun sa fuska biyu, nan gidanmu da kuma fak da ake bada a Abuja. To ma damar aka ce biyan kuɗin shiga ya yi wuya, ya ake son shi gwagware ci gaba da shi. Ka shiga hanyoyin da ke ɓannan ruwa a cikin garin Katsina, ka ga yadda aka yi su. Ka san nan da shekara 20 ko 30 ba su buƙatar gyara. Ka duba kuma tagwayen hanyoyi ma da aka baza mota kun ana ma state capital da su. Ka shiga irrigation ma mu kai magana ma irrigation. Tunda ni area da na fito area ce ta noma na noman rani. Gaga kayayyakin da aka zaba kuma ba a taba yi ba irin wannan. Hatta ni da na fito a area ban san yadda aka zaɓi manoman ba kuma da lalle ka naga lalle manoma ne na asali ba magana siyasa ba ce ba. Tallafi ake ba su. Wani incin ban ruwa ne da na gani abin ya ban mamaki, yana amfani da sola ne ba yana amfani da mai bane ba fetur ko diesel mallata ka ce ka gada da sola ake amfani kuma aka ba su shi kuma suna aikin nan kuma waɗanda aka ba manoma ne ba irin wancan zamanin da ake bada ba ana bada suna saidawa. To maganar kwalliya ta biya kuɗin sabulu ai dai addu'ar da 'yan jihar Katsina ke mai girma gwamna sai ci gaba da ita domin duk masallacin jama'a da ne sallah ina jin waɗannan addu'o'i cewa wannan bawan Allah aikin da yake yi ubangiji Allah ya riko da hannun shi kuma ya bazo mai da kuɗi wanda zai aikin. Kuma kaga mu da muke talla haraji aiki challenges ne ai kalubale ne babba a ce ka je wajen wani ka an so kuɗi kuma komai kuɗi shi wallahi dan nan ga ma wahalar da muke sha da manyan masu kuɗin Katsina wajen biyan haraji zaka sha mamaki. Akwai mutum guda wanda ni har gobe inda duk naje nake magana shi ko mutane biyu ma zan iya ce maka 'yan jihar Katsina kamar honorable Sama'ila Mamman Kurfi ba ma Najeriya yake nuna ba amma babu da mai biyan haraji a jihar Katsina kamar shi wanda kuma cikin girman Allah da yarda shi Allah ya kai mu karshen wannan shekarar za mu yi abin da ba a taɓa yi ba za mu kira dina kuma mu gayyato mai girma gwamna mu gayyato manyan masu biyan harajin jihar Katsina mai girma gwamna ya karama su. Akwai Ibrahim Idda yana ɗaya daga cikin 'yan Katsina masu kuɗin Katsina da Allah ya rufa mu asiri na kuɗi kuma yana ba mu harajin mu. So sauran waɗanda ma ba mu kira sunayensu ba to su yi haƙuri kila ko kuma ba su ba da wanda duk ya bada kuma insha Allah rabi za mu ci gaba da haɗi ai kamar ta maroƙi ne wanda ya bada dan a haɗi to su wannan sun biya haƙƙin su wanda ma bai ƙasa ya fi wanda ke ƙasa biyan haraji ai kaga akwai matsala muna da ƙalubale da yawa ko kaga wanda ya cancanta ya biya manyan kuɗi sai zo yana roƙon zai biya ƙasan kuɗi ƙasan ma ma'aikacin gwamnati. To honorable Nasir ka ji irin kokarin da wannan gwamnati a wannan hukuma ta tattara kuɗin shiga da jihar Katsina. Mene ne so da kanka? Tsari irin wannan wanda mai girma gwamnati ke yi Malam Dukku Umar radiyallahu ta'ala anhu mu mun riga mun faɗa ma al'umma jihar Katsina kuma sun gamsu sun natsu da salon shugabanci da jagoranci na shi. Misali kamar yanzu magana da honorable na magana sabon mahaji da Malam Dukku Umar ya kawo duma ya inganta wannan wurin. So duk kasashen da yana zuwa ba yana zuwa bane ba domin ya huta yana zuwa ne neman ya za a yi kawo jihar Katsina ci gaba. Mafi aksarin wasu wanda zaka suna shiga a kafafen sada zumunta na social media suna maganganun cewa mai girma gwamnati ya tafi wuri kaza ta tafi wuri kaza ai rashin gogewa ne da rashin sai hita waje amma duk wanda ya saba hita waje ya riga san cewa idan ka tafi ai ilimi za ka ƙara samuwa kuma za ka ƙara samu hanyoyin da za ka samu za su taimaki jiha a zo a gina ta da haka za ka kullum shi mai girma gwamnati Malam Dukku Umar Rada duk idan wani ya ce yana da idea ko kuma ya taho da wani tsari wanda zai taimaki jiha Katsina to Malam Dukku Umar Rada zai buɗe masa hannun shi biyu na maraba da shi ya taho. Ta biya kuɗin sabulu gwagware kwalliya ta